الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم جماعة السلام عليكم من أيها الله تبارك وتعالى قديا وندعيكم سيا يدس إبام ونظر في مكزو دون شيدا دكما تبتر دا واتو فرنشي كم بقى الله سنة يشغبان كسا ديشي wato zabe janar Muhammad Buhari wanda kuma Sheikh Muhammad Athani Hajin ya shugaban majalisar malamai ta kasa wanda kuma aikin sa yake ofishin sa yake aiki da kasa da kasa yazo ya gayyace mu don cin abincin walima kuma lura da lokaci kuma yawancin jama'a da suke wannan guri ba shakka suna da bukatar cin waliman nan kuma a samu a cin yana da gayar muhimmanci to gaskiya ina ƙara nuna yin addu'a ga shi malam da ya gayyace mu din kuma babu wani abu irin a kira ka zuwa ga aikin alheri nassin hadisi ya nuna irin wannan abin an gayyace ka ka zo to kuma an karba kiran don haka ni godiya nake wa jama'a da suka amsa mana wannan gayyata da malam yayi don a zo domin wato amsa kira wani abu ne daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi kamar yadda mutum zaka ce masa in yayi hatishawa yace alhamdulillah ka ce masa yarhamukallah to haka kuma in yayi rashin lafiya zaka je ka gaishe shi ko shi in abin ya same ka yazo maka to haka in an gayyace ka irin wannan kira to ka zo don haka ina karfafa wata kalma da dattijon mu ya faɗa anan Sheikh Said Hassan Jingir shine lalle muna da aiki a gaban mu na cewa mu yi tsaye mu ga mun yi aiki matuƙa na zaben da zai zo ina ne za a ga abin shine wurare kamar haka na farko muhimmancin mutane su fito na biyu fitar ta zama tanunku na uku shine ko mu yi addu'a Allah ka ba mu rinjaye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh